Da na fito daga ɗakin, sai na ci karo da wata baka Katsina. Baƙa ce, kuma kamanninta baƙon abu ne kuma mai ban tsoro. Tana Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. kwance, kanta a juye da jikinta. Ku yi tunanin cewa Katsinar tana kwance a ƙasa, fuskarta a wani wuri, jikinta kuma a wani wuri, kanta a juye. Yaron ya ce, na yi tunanin Katsinar ta mutu, yadda na ganta, ya nuna cewa ta mutu. Sai na ɗauko wani sanda na doke ta da sandar don in tabbatar, in ga ko ta mutu ko tana raye. Ya ce, nan da nan Katsinar ta yi tsalle a fuskata, ta tashi tsaye, ta fara kallona. Kuma ta yi magana da harshe mai ban mamaki. Bayan haka ta gudu zuwa kicin kuma ta ɓace a cikin duhu. Kuma lokacin da na bi ta, ban sami wani alamar ta ba. Na bincika ko ina ban ga alamar ta ba. Ta ɓace, ba ta nan. Ya ci gaba da cewa, bayan haka, na tafi ɗakina na kwanta. Sai na yi mafarki cewa ina sallah. Kuma bayan sallata na fito daga ɗakin. Sai na ci karo da wani tsoho malamin addini. Hannayensa dogaye ne. Hannayensa dogaye sosai kuma fatarsa baƙa ce. Baƙi ne, kuma yana riƙe da sandar takawa. Sai ya doke ni da sandar takawa ko sandar da ke hannunsa. Ya ce mini, me yasa lokacin da ka ganni ina barci ka doke ni? Kuma yana cikin fushi sosai da ni. Ya ce, nan da nan na tashi daga barci cikin tsoro. Kuma na ga haƙorina ya karye kuma jini yana zuba daga bakina. Kuma yaron ya ci gaba da bawa shugaban limami Abdullahi labari. Ya ce, wata rana a cikin hunturu, na ji muryar wani yana kirana. Wani yana kirana kuma yana buga ƙofar da ƙarfi. Ina jin sautin bugun ƙofa, kuma a lokacin ina barci. Sai na tashi daga barci na je buɗe ƙofar. Kuma lokacin da na buɗe ƙofar, ban ga kowa ba. Babu kowa a bakin ƙofar. Sai na koma gado don in kwanta. Kuma da zaran na shiga gado, na ji muryar ƙofar tana bugawa a karo na biyu. Kuma a wannan karon ya fi ƙarfi. Bugun ƙofar ya fi ƙarfi sosai fiye da na farko. Kuma muryar da ke kirana a wannan karon tana kirana da murya mai ƙarfi. Wato, sautin bugun ƙofar ya ƙaru kuma mutumin da ke kirana. A wannan karon na riga da sauri zuwa ƙofar don in kama shi, don in ga kowa ya yake buga ƙofar. Amma kuma lokacin da na buɗe ƙofar, ban ga kowa ba. Babu kowa a bakin ƙofar. Sai na koma gado don in kwanta, kuma na fara tunanin abin da ke faruwa. Ina tunanin menene wannan sautin? Waye yake buga ƙofar? Kuma ba zato ba tsammani na ji muryar ƙofar tana bugawa a karo na uku. Amma a wannan karon ya fi ƙarfi, kuma muryar da ke kirana ma ta ƙaru. Amma a wannan karon na gane cewa sautin ba daga bakin ƙofar yake fitowa ba. Sautin yana fitowa daga akwatin tufafi da ke ɗakina. Ƙofar da ke bugawa ita ce ƙofar akwatin tufafi na ɗakina. Ya ce, nan da nan na daskare a wurina, kuma ban iya motsawa ba. Kuma idanuna sun buɗe saboda gigicewa kuma ban iya rufe su ba. Ban iya ko da kiftawa ba. Kuma idanuna suna kan akwatin tufafi a duk lokacin. Ina kallonta cikin gigicewa. Sai a hankali ƙofar akwatin tufafi ta buɗe. Kuma wani mutum mai rauni, mai kai tsirara ya fito daga ciki. Yana numfashi da wata hanya mai ban mamaki. Kuma idanunsa suna walwali a cikin duhu kamar idanun maciji. Kuma babu gashi a jikinsa sai gashi a kewayen kugunsa wanda ke rufe al'aurarsa. Kuma yana tafiya a kan hannayensa da ƙafafunsa. Ya ce, sai na rufe idanuna saboda tsoro.
kuma gaɓoɓina suka daskare. Kuma na kallace shi har sai da ya fita daga ɗakina. Bai yi mini komai ba. Kuma na tuna a wannan ranar ban iya barci ba ko da motsawa daga wurina. Sai shugaban limami Abdullahi ya ce, na yi mamakin maganarsa kuma mun tattauna da malamin addinin da ke tare da ni, wanda sunansa Malam Habibu, kuma shi ma shugaban limamai ne. Kuma mun yi shawarwari nan take cewa za mu fara karanta Alƙur'ani a wannan gidan, saboda abubuwan da ke faruwa suna da ban mamaki sosai. Don haka dole ne mu yi gaggawa mu karanta Alƙur'ani kuma mu yi wa wannan gidan rukiya. Kuma a wannan lokacin dare ne, kuma da zaran muka fara karanta Alƙur'ani, wutar lantarki ta yanke ba zato ba tsammani. Kuma muna jin mutane suna tafiya a kewayenmu. Muna jin cewa ba mu kaɗai ba ne a gidan. Amma ba mu ji tsoro ba kuma muka ci gaba da karanta Alƙur'ani har sai da wutar lantarki da haske suka dawo. Kuma lokacin da wutar lantarki ta dawo kuma wurin ya haskaka, nan da nan mun gigice. Mun sami alamar sawun ƙafafu da aka yayyafa da najasa da datti. Kuma ƙamshin yana kan rufin gidan. Kuma wannan shine abin mafi ban mamaki da na taɓa gani a rayuwata. Kuma duk lokacin da muka fara karanta Alƙur'ani, abin da yake faruwa ya kasance iri ɗaya. Kuma muka ci gaba da wannan yanayin har sai da muka gama wani jizi na Alƙur'ani. Ya ce, kuma bayan mun gama, muka juya ga uwar. Sai muka ga fuskarta tana da baƙin ciki sosai, tana cikin damuwa. Sai muka ce mata, ki je gidan maƙwabtanku, ki zauna a can har gobe. Har sai mun gama karanta Alƙur'ani. Kada ki zauna a nan, kada wata cuta ta same ki.